Sai dai kuma an yi la'akari da yadda Isfahan ke ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin masana'antar soji da makamashin nukiliya ta Iran. Duk da wannan labari dai na fashewa a wannan yanki ya jawo hankalin mutane kwarai da gaske, musamman daga ƙasashen waje, saboda fargaba da kuma irin al'amura na leƙen asiri da ke tasiri a wannan yanki. Saboda haka wannan sanarwa dai da hukumar ta yi yana da muhimmanci kwarai da gaske wajen kwantarwa da jama'a hankali, nuni da cewa babu wani farmaki ko wani hari, babu kuma wani abin da ke faruwa. Duk al'amuran da ke faruwa a wajen yana ƙarƙashin kulawar tsaro na ɓangaren sojin kamar yadda suka faɗa. A wannan yanki dai na Shahr da ke cikin lardin Isfahan yana da matuƙar muhimmanci kwarai da gaske a ɓangaren tsaron ƙasar Iran, yayin da ko a kusa da wannan yanki akwai manyan cibiyoyin masana'antun soji da kuma sarrafa kayan farmaki, ciki har da wuraren da ake haɗa jirage na kai farmaki da makamai masu linzami da kuma kayan garkuwa na tsaron sararin samaniya na ƙasa. Saboda haka duk wani labari na fashewa a kusa da wannan yanki yakan jawo hankalin jama'a ga ɓangaren kafafen yaɗa labarai cikin gaggawa. Sai dai wannan karo dai hukumomin sun yi gaggawa fitar da sanarwa domin bayyana cewa ba wani hari ba ne ko wani rikici ya faru ba, illa kawai wani aiki ne na lalata wasu kayayyakin farmaki na fashewa da aka bibbinne su a wannan waje. Kuma ana yin irin waɗannan atisaye ne lokaci zuwa lokaci domin gujewa haɗarin fashewar bazata, musamman a yankuna